Nisan tafiyar nake kallo har yau bana da gurin kwana, ba wani mai bani kulawa inda ya harba kai ba wace cina. Nisan tafiyar nake kallo wasu sun ce ban da wurin kwana, ba wani mai bani kulawa inda ya harba kai ba wace cina. A ko'ina Allah kai ɗaya ne, baka da ministoci, sarkin sarakuna maɗayanci, kuma kai ne baka yin barci. Me sanya ruwa take sai ya zubo, in ya so kuma ya zo da sassauci. Me bani da kare ni kai ɗaya ne, wani bai isa yi mini komai ba. Nisan tafiyar nake kallo wai sun ce ban da gurin kwana, wani mai bani kulawa inda ya harba kai ba wace cina. ruwan salati su tabbata ga farin balarabe matsayata, tsira da aminci shi aka ba shi kai wa masoya na gata. Hatta da makiyansa ya ba su, to ina kuma gani da mamata, wa alihi har da sahabu duka, bikin su ba za ya gama lawa. Tafiya nake gashi jiri nake, ban san ya zan yi da kaina ba. Wai waye ni ka tambaye ni, ban san ya zana cewa ba. Ni dai na san ina son rasulu, daga nan ba zan ce komai ba. Da shi kadai ne ya zamo inuwa, wani bai ki ya saka a rana ba. Nisan tafiyar nake kallo wai sun ce ban da gurin kwana, wani mai bani kulawa inda ya harba kai ba wace cina. tafiyar da zai da kwari da hai, na gan su ban ce komai ba. Na kwana tsaye wasu na gaigaye, amma ban sa su a raina ba. Komai da lokaci, yau zan yi tsokaci, ba zan gina kamo gaba ba. Mai tasarrafin duka tasarrafi, ba zai iya sharan hawaye ba. Kyara na shata, kai ka ce bani da kowa ma. Masu taron fada ina janyo, da yawan su kamar masu suma. Ga tunani ya aure ni, jin kaɗan kawai sai kuka ma. Kukan zuciyaɗi da na zahiri, ko yaushe ba zan gina basar ba. Nisan tafiyar nake kallo wai sun ce ban da gurin kwana, wani mai bani kulawa inda ya harba kai ba wace cina. tun ina tafiya ga kafa gajiya, zuci na ganin sai dai na kai. Nisa na tasa ba kowa a ƙasa, daga ni sai ni kai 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 kai. Kuraye barazana suka yi, zaki zakanya da dawakai sun kasa haɗe ni gaba ɗaya kaf. Mai suna ba zai musu izini ba.
wai sun ce ban da gurin kwana. Ba wani mai bada kulawa in dai har ba kai ba wuce sina. Masu bibiya su sanya nake har yau wasu gane komai ba. Rana zafi hada makuna kuma na sha ba da laifi ba. Kazafi ma ba a magana kai shi, suka zagi ko dai duba. Yau da gobe komai dai ya wuce, bai kula ni ba zai ga zai min ba. Abun da ban yi makaina ba wani ke cewa kuma ni in mai ina lalibe don gobe ta ko za a saka ni cikin jarmai. Tafiyar nisa ba a magana ina matsa gyada kuma za ta yi mai. Hatta kuma wanda ya kyale mu man gyadar ba zai kiyala so ba. Nisan tafiyar da ke kallo wai sun ce ban da gurin kwana. ba wani mai bada kulawa in dai har ba kai ba wuce sina. Zuciya tana zargi da yawa, ni kaɗai ne nake jin kukana. Kuma ga jama'a duk a tare da ni, amma ba za su gane komai ba. Na shiga damuwa kama da ɗimuwa, ba zan iya kyala masoyi ba. Akan masoya zan iya komai, ko rayuwar ba zan gina bayar ba. Zan tuhumci kaina tun da wuri don in gane menene mafitata. Rayuwar kuma ta daɗa cakuduwa, babba shi ya koma ta. Manya ku ji tausa na ƙasa da ku, yara ku biyayya ku kwatanta. Da za mu ji tausan junanmu, wallahi ba za a ga matsala ba. Nisan tafiyar da ke kallo wai sun ce ban da gurin kwana. ba wani mai bada kulawa in dai har ba kai ba wuce sina. To annabi ni baka shaide ni gare ka na kawo karata kan zargina da suke ta yi man, sun kasa gano manufata. Ƙaunar ka kaɗai ce mafita, ni a san ka nake samun gata. Duk wani matsayin wani in baka na shiga ba za ya yi karko ba. Da sun ka an ƙara man, ta yaya ba zan alfahari ba. Ku taso mu je masoya, kan annabi ba zan yi shakka ba. Ni Mustapha ina san shi, wallahi ba zan gina kyale ba. Shagu Malam Yusuf bin Usman, ƙarshen ka ba zai gaza haske ba. Nisan tafiyar da ke kallo wai sun ce ban da gurin kwana. ba wani mai bada kulawa in dai har ba kai ba wuce sina. Nisan tafiyar da ke kallo har yau bana da gurin kwana. Ba wani mai bana kulawa inda ya harba kai ba mace cina. Nisan tafiyar da ke kallo